Big Boy Studio TV. Watch his channel, Big Boy Studio TV. Chakuchi. Malam Bambi. Wallahi ni ne. Da kai na kuma? Baba da gida ne. Wai in tuna masu nan in kyan nan da ake ce maka Malam Bambi na Bauchi to? Sai. Ai za ka bani saniya guda. Ni kadai ne a ran. Ban mu amana. Za ka ba gaskiya kirarin nan naka yayi. Za ka ban saniya guda da. Lafiya kalau wallahi. Kwana biyu lafiya sun wallahi. Ya dabbobi alhamdulillah masha Allah. Wallahi ya aiki alhamdulillah. Kana nan? Ina nan wallahi. Allah sarki. Wallahi. Kwana biyu? Wallahi kwana biyu alhamdulillah. Yau baka je kasuwan ba kenan? Wallahi ka san lamarin kasuwa yanzu. Aiki in ka je kasuwan ne yanzu. Ana shan wahalan azumi. Wallahi. Ni ma wallahi sai sa a radio ban je kiwo ba. Sai da rana ne. Ana zafi ne. Ana zafi. To waye kafan man shanun kuma? Ai shanu suna wancan wurin babba ne kawai nace. Babban ka tura shi? Babba yau ne. Kai ka ba tsoho da aiki. Ya za a yi? Yau da kullun ne shi. Ya yi kyau. Kasuwan wallahi alhamdulillah kasuwa. Masha alaikum salam. Yawwa ga gomin amanan Oji. Barka da zuwa. Yawwa ya gida. Lafiya lau. Ya dabbobi. Alhamdulillah. To madalla. Karai kuwa. Ga mu amanan Oji. Karai. Ni kadai ne. Na dade ina jin kirarin nan naka. Wato sai yau Allah ya sanya maka hadin ido bi da. Sai ban ni amanar Oji. Ka zo kai fira da shi. Karai kuwa yau na zo in tattauna da ni da bombe amanan Oji. To bismillah mana. Dan ba shi waje ko? Bombe amanan Oji. Insha Allah. Na san kai gwani ne wajen lissafi. Kwarai kuwa babu wani lissafin da ban iya ba. Kaf. Kwarai kuwa. Tarawa, fashewa, ɗebewa. Ka zan muka ɗan fulani. Idan Allah ya sa ka shirya. Na shirya. Idan misali ku biyun nan na ba ku kyautar naira 100,000. Kin da ka yi ɗauki 80,000 a cikin 100,000 kawai ya rage. Sai kuɗin? Ban gane ba tambaya gaskiya dan mai damun ki. Cewa ne idan na ɗauki misali na ɗauki naira 100,000 na baku da kai da abokin. Sai wannan abokin naka ya ɗauki naira 80,000. To nawa ne ya rage a cikin kuɗin? Dan bane ya rage. Amma dai baka fahimci tambayar da dai muka ba. Na fahimta mana. Ba cewa kai misali ka ba mu 100,000 wannan a tararren banzan ya dauki 80,000 dan bane kawai ya rage dan bane kawai ya rage. A'a ina za ka dawo mana dawo muka mene kuma dawo mana tambaya kawai yayi ba fa kudin ya bamu ba shi uban waye ba karfin gwiwan da zaka dauki 80,000 a cikin 100,000 ka karba 80,000 sama da mai tambayan ka nake mu rigata a radu ba zan shiga ba har sai ka gaya mu sama da me aka ba mu 100,000 za ka ɗauki 80,000 za ka faɗa ko sai na ci ubanka da sandan nan. Saurara mana ɗan fulani tambaya ce kawai baya naga kana neman ka mai da abin da gaske. Kai mun shiru ba ruwanka kai kuma na dawo gare ka za ka faɗa ne ko sai jikinka ya gaya maka. Bana gani. Bana ya riga na da kuwa doki. Malam waye kai? Tagwaye ne. Na ku bi ne.